أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة مسو سورارمو muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi ya Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi karfi mu Allah ya yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na jama'a abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin suratul waqi'a. Sirrin suratul waqi'a mun sha bada asrarin suratul waqi'a a nan gidan, a wannan gida mai albarka, amma mu dan kwana biyu akwai wasu bayan Allah da suka yi mana magana ta WhatsApp inda suka ce dan Allah mu dan soko asrarai na suratul waqi'a. Shi yasa muka ga to tunda sun faɗa ka ya dace mu kawo su insha Allah. Wannan sirrin da muke so mu bayyana suratul waqi'a shine ake ce masa rabuwa da talauci arhabadan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kana fama da talauci, Allah ubangiji ya raba mu da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya nima tsari da talauci, Allah ubangiji ya raba mu da shi. Idan mutum yana so ya rabuwa da talauci har abadan, ya yi kokari ya aikata wannan sirrin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da yake samu na arziki ba zai taba kare ba. Idan harka kasuwanci yake yi, ko da yaushe zai dinga samu ci gaba ne a harkan kasuwancin da yake, ko sana'a kike yi, ko aikin hannu kike yi, ko aikin gwamnati kike yi, za ka ringa samu ci gaba ne duk wani aikin da kike yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma mutum ya tashi har mutum ba shi da yadda zai yi, gaskiya mutum ba zai fuskanci wannan matsalan ba har tsohon rayuwarsa. Wannan sirrin mujarrabin ne, idan muka bayar jama'a muna so ku jaraba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mun san za ku yi mana addu'a, Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma kafin mu je kan bayanin wannan sirrin mai albarka, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki ga dama ya samu, domin mai Nasara School of Astrology za su diba sababbin ɗalibai waɗanda za su shiga karatun ilimin falaki na ɗaya, wato Astro 1. Tsari karatun nasu ya kasance daga Astro 1 zuwa Astro 6 suke yin karatu, amma insha Allah tabaraka wa ta'ala tsakanin wannan lokutan da za ka yi wannan karatun tare da su, za ka fahimta menene ilimin falaki kuma da dukkanin abin da ilimin falaki ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awar yin wannan karatun tare da mu, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba wayan mu da kake ganin na, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp namba mu don neman ƙarin bayani. Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing idan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana fara wannan addu'a daren Asabar. Idan aka ce daren Asabar, ranan Juma'a dare dare shine daren Asabar ake fara wannan addu'a. Bayan in ka yi alwala,
sai ka samu turare mai kyau wanda yake da kamshi kamar irin su turare kamfani ko Bintu Sudan, kuma ko ka samu alkalin goma. Idan ka shafa wannan turaren sai ka tada nafila raka biyu, kowace raka za ka iya karanta kowace sura. Idan ka yi sallama sai ka yi miftahul amal wato istighfari kafa 100, a salatin annabi kafa 100, ailala kafa 100. Sannan sai ka fara wannan addu'a. Kafin ka fara karanta izawaka wato suratul waqi'a kenan, sai ka fara karanta wannan addu'a kafa 3. Wannan addu'ar shine kamar haka: Allahumma arzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban min ghairi kaddin wastajib da'wati min ghairi raddin wa'udhu bika min fadihati al-fakri wad-daini wadfa anni hadaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bari a maimaita shi: Allahumma arzuqni rizqan wasi'an halalan tayyiban min ghairi kaddin wastajib da'wati min ghairi raddin wa'udhu bika min fadihati al-fakri wad-daini wadfa anni hadaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bayan in ka karanta wannan addu'a so 3, sannan sai ka karanta suratul waqi'a kafa 3. Suratul waqi'a shi ma kafa 3. Idan ka gama karanta suratul waqi'a kafa 3, sai ka karanta wannan addu'a kafa 3. Wannan addu'an da ka fara karanta, Allahumma arzuqni rizqan wasi'an, zuwa karshen sa. Wannan addu'an ita ce kuke ganin nan. Zuwa karshen sa sai ka karanta shi ma, ka karanta kafa 3. Bayan haka sai ka daga hannunka sama ka roka abin da kike so a wajen Allah. Wannan addu'a kamar yadda muka faɗa farko, ana fara shi daren Asabar wato ranar Juma'a kenan da dare, amma uku za ka ringa karanta da dare har tsohon kwana 7. Ranar da sai cika kwana 7 shine daren Juma'a, wato ranar Juma'a da dare. Ka san ka fara ranar Alhamis da dare kenan, shine daren Juma'a. Ka fara ranar Juma'a dare shine daren Asabar, sai ka kare ranar Alhamis dare shine daren Juma'a. Amma wato wannan daren Juma'a suratul waqi'a kafa 8 zaka yi. Suratul waqi'a kafa 8 zaka yi. Ka san tun da ka fara daren Asabar kafa 3 kake karantawa, amma idan ka zo daren Juma'a, bayan in ka karanta wannan addu'a kafa 3, sai ka karanta suratul waqi'a kafa 8, sannan sai ka karanta wannan addu'a Allahumma arzuqni rizqan wasi'an zuwa karshe kafa 3. Bayan haka sai ka daga hannu sama. Ka gama na wannan satin kenan. Wannan addu'a ana yin shi ne har tsohon sati 5. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kai wannan addu'a kamar yadda muka yi bayani akan sa, idan kai wannan addu'a har tsohon sati 5, ba kai ba talauci har habada da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabun ne. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, ba kai ba talauci har habada. Ka yi kokari ka je ka jaraba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za ka yi wa Allah godiya. Insha Allah. Ana muka kawo karshe bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana dukkanin addu'o'in mu, ya biya mana bukatun mu, kuma ya raba mu da talauci har abadan. Dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.